Naomi, ko ce duwana abun da na so da gashi na zo kada lokaci ta kurewa abun da ya kamata mu je mu yi shi kin ce mu gina hoto na je gida na silo wanka na sa soso da sabulu na wanke jikina na sa wannan kayan sallah nawa kuma bugi ce mu ta ba kin sa kina kallona me abun kallo kuma nan yanzu ka je ka yi wanka ka kure ado kenan haka ne fa wo to gaskiya ni wannan wanka ba ya za a yi ka sako wani wando katon wando kamar za a yi zani na ne da shi isa bidin rani ka ɗauko wani riga kamar masu kwasan kashi riga nawa ka so kashi mana wannan kayan sallah nawa mun ba sallah juma'a ba ko sai ba sa shi ba muna so ga muke kaya da kira gani ba Ibrahim Fulani ta bani kaya ban sa ba Musa da Galadima mai dawa bunku ya bani kaya ban sa ba sannan wannan mutum da ya sa bunku ya bani manyan kaya duka ban sa ba wannan ya fi min daidai ina fito na sa da haka yana ai fine boy ina ji gana tinkawo naji ba wannan ba ni da yanzu bari in shiga ciki in je in dauko wuka kini da shi in yanka ciki na ka yanka naka mu hada jinin mu rubuta a cikin bango mu tabbatar ma jama'a cewa muna son juna a tabbatar da mutane cewa muna son juna ki dako wuka ki yanka jikinki yanka jikina jini duka da sa rubuta kima muna son juna ana wuka ne ba gani ba to kina mun tankwa mutuwa wo yanka jikin mutu abi yanka jiki sai da mafiya kina mafiya ne ki da mafiya ne me ya kai ni ga mafiya wannan mutuwa so ne ai ba ne ba so ba gaskiya so ni gaskiya ba zan yi wannan ba ni ba zan mutu ba ba zan mutu ba to yanzu kenan yana nuna alama ba ka so in dai so irin wannan ne ka sake su dai ma kura ni da hankali na wa ba zan yi wannan ba wannan ta ni mutuwa ne ni dai abin da za a yi yanka in sa in lashe kai ma ka lashe idan a tabbatar cewa laye mu mutu tare mu tashi tare laye ban shirya mutuwa yanzu ba wo ke mutu wo laye wannan ya zama rashin hankali da kuruciya da wuta ke ki je ki ina kan wannan ni gaskiya hanyar mota daban hanyar jirgi daban ba zan yi ba ni laika wo gaskiya ba ne da ba wo haka kace gaskiya ba zan yi ba wo yawan baki na so na baki maukaci ne ban san gun maukaci ne ba in ba maukaci ba wani ce yanka jikin shi ta ki yanka wani maukaci banza maukaci mahaukaci zancen banza zancen wofi dama na gwada ka ne in ga ko kana so na tsakani da Allah ko kuma ƙarya ne yanzu na tabbatar cewa ba so na kake yi ba